Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shin ko kun san jaruman Kannywood da har yanzu suna tare da matansu? Ku biyo mu domin ganin jaruman Kannywood da wanda har yanzu ba su rabu da matansu ba. Amma kafin nan barka da zuwa. Ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode.
Kada ku manta ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon